Ya nabiyul a'azam annabi kai ne sanadi, ya silar tabbatuwa Ahmadu madadin madadi, ka'idar Allah binka ne a ya Ahmadi, sahibul husni wal jamali ya alhadi. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni a ya mai. Shi halacci rama shi sai gurin masu da shi, a ƙa'ida in aka ma ka yi shi ko baka da shi. Ni halacci na binka ne a ya alkurashi, sadiku ne take mai yabanka na same bugari. Mai gida burin rayuwa a raya ni da kai, wurin da ban kai ba muradi na ka dafa ni na kai, da buɗe aikin daga kai kana in kare shi da kai, dan isar ka gurin rabu shugaba barni da kai. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni a ya mai. Dubin salati da salatu kaga kamsil a'azam, annabiyul awwamu annabi al'akaram, wa alihi wa sahabati rabbu sanya su kurum, Abubakar Umar Usman al mayaki.